ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina baiwa abun faɗin zuciya. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Farko na sanya ya kaliki, sarki na rahimi raziki, banda ma zan yaban shamaki, ma'ana dai dan Amina da Abdallah abba gurin Fadima. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Allah ninko salatin da kai, don annabi mai fulanta da kai, da kyale duka mai ja da kai, shine kuma annabin komai, dabba da mutum haɗe du da du. Samun ahalai sahabbai ciki, shehunai sasiya kaliki, sun yi hidima gurin shamaki. Shak Tijjani da Inyasu Shak Abul Fatahi suke mallaki. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Babana kafi duk yan gari, kai ne ka rike sa ba fahari, ka rike sa ka gana al'amari. Shugabanci duk a yau naka ne, na annabi dole in kas da kai. Ai dole in gaida babban uba, shi ya cusa man na san shugaba, dukkanin furucin sakan shugaba. Shak Abul Fatahi na Maiduguri, na annabi ka wuce jahili. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Assalamu alaika babban uba, assalamu alaika ya ja gaba, assalamu alaika mai can gaba. Labaika habibu sanninka, makiyanka ba za su same ka ba. Wata rana zan tunatar da ku, ranar ta masoya ce ni da ku, duka wanda ya kisa shi zai da ku, duka wanda ka gansa na shining shi ne ya fito ya ce shugaba. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Shi yasa na fito nake ta faɗa, shi ne mai yanzu shi ne da dan shi aka yi siga har gyaɗa. Shi ne abba gurin Sajida Mahamudu Rasulu mai can gaba. Gatan gata Habib Zahiri, macetan dukkanin yan gari, kuma fa da shi yake fahari. Shi ke ceton dukkanin mutum da ba aljan haɗe du da du. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Annabin kowa da komai kuji, annabin Adam da aljan kuji, annabin dabba da tsirrai kuji, a ciki komai yana sansa, kai annabi babu tamkar ya shi. Dukkanin mai rai kawai na sani, da mararrai ma fa duk na sani, da ruwa kuma dukiya gunsa ne. Duka mai motsi yana sansa ne, marar motsi yana ji da shi. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Kai annabi dai yana ji da mu, ummati ummati ya ce dan famu, duk rintsi shi yana bi da mu. Kai annabi babu damkarsa, a fagen ƙauna yana can gaba. Ko ka ƙi fashi masoyinka ne, in ma ka so yana son ka ne, dan shi aka ƙagi komanka ne, dan shi kuma dukkanin duniya ta zauna lafiya kai guji. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina barwa abun faɗin zuciya. Duk faɗin duniya zahiri, shi ke yin control bajiri, kuma daidai babu rank zahiri. Shi ne ke yanta aljannu da mutane kun ji jaragama. Ai dole in dakata tun anan, baitin ku in yi shi tun daga nan, malan kashi zan sa anan,
Malam Mubarak Sheikh Mustapha na farawa ka je muna ji da kai. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina, barwa abun faɗin zuciya. Dammat kuma bisalam zahiri, anan gunzan tsaya yan gari. Ni Nura Sita na Maiduguri, mai bege gun Rasulillah. Ni Nura Sita ina ji da kai. Ko karo salati gashi, ni ko ban dama irin kamshi. Ni Nura Sita ina ji da shi, duka wanda ya ce yana kinsa bani bashi a duka gari. Komai ka gani na annabi ne, zuciya ta rai gami da jikina, barwa abun faɗin zuciya. Zuciya ta rai gami da jikina, barwa abun faɗin zuciya.